farin ciki na ke ce idaniyata take bidar gani. Mai sallama ki zo in baki sirrukan so karida ki ce da ni baki so na. Kai ne farin ciki na, kai ne idaniyata take bidar gani. Mai sallama ka zo in baka sirrukan so karida ka ce da ni baka so na. Shi na san kini ya soken zuciya ta kin san tana buƙatar tallafi. Da baibaye na so ya daure ni sahiba ta tamkari lokacin wani zafi. Masoyiya ta ne karki bar ni akan ki ana so a ci min zarafi. Ke dai na sa cikin garbi na ta sarrafe jini na jikina. Saka na ji sanyi a zuciyata ko da ina cikin dafifi. Dan na yi tuntuɓar so ƙaunar ka duk jikina tuni ya nutse ciki ya yi zurfi. Kogi na so ka zo mu yi wanka masoyina bayan mun gama mu kamo kifi. Kai zan kira muradin raina, farin ciki abin dubi na. Bashir a gare ke farin wata gora kice da ni masoyin raina. Na tuna ki sahi babu ce sai na kasa yi kwalla ce take zuba a idona. Ni ba za na bar ki barin sai sannanin wuya domin san ki ya haɗe da jinina. Da wani kai ki kunnen gina su ganki sai a sama na rana. Zuciya na ga kin zama mallaki na san na wuce a yi mini gwalo. Ranar ko cikin mutane ne zan yi girgiza sauti na kiza ya sani na bullo. Da bushen masoyiya shi zan yi wa gargadi ya bari kar ya samu ɗauyan kallo. Komai akan ta zan